ga ta nan ta fito sai ku saurara domin mu gaishe da ga masoyana. Ga tambari na mawaki dan asali in kike na fif a kai ga mutane na Aminu MD dan talakawa yake gaida kowa in keke. Ga bitika na masoyi dan asali in kike na fif a kai ga abokai na Aminu MD dan talakawa yake gaida kowa in keke. Bismillah jalla jalala zan fara waka sarki Allah waka janaryon Allah jigaye kudi gare ku akwai ku da moni fage na wanka babu kamar ku cikin garin ku ana tsoron ku fage na wanka ba ku da raini dole in gaishe ku abokaina cikin garin ku ana ta yabon ku su kuma gauta na kyare ku munafukan ku suna kallon ku bayan da za su yi Allahu ya yarda ma mutane na. Zan gaida kwari masu amana na yin alladi na gaishe ku Jamil ajabo bayan farko fage na wanka ka tashe su Abdulmajid saraki ganina ya mu halitta ka iya wanka zan gaida gaye sarkin wanka gida da daji ana tsoronka zan gaida Abdullah bagonina Malam Hassan sai na gaishe ka amanar kwarin Bauchi gwanina Sitaila sai na gaishe ka amanar Ganga gaida gwanina Habibti na kinci uwarsu wani in karo zago malli da babu kamar ki. Gaye na mai dada ga dangoten dai na gaishe ka OMT zamani nawa rahama yar baba gitaso dattin janar na gaida gwanata gayu a kai shi suna tsoronki ga dan bala'in gaye nawa gide ma zo gaida gwanina sannan kabirab son dan albarka ka ci uwarsa amanar kwari Allah sarki dan kwalla gwanina gida akai shi Abuja garinku sarki na fashin ka ci uwarsu fage na wanka babu kamar ka tare da baban Bauchi gwanina. Baba City na gaida ka bar na gida mai dubur City na gaida fashion boy barzona fage na wanka kayo suna Abba Freedom ka iya wanka cikin Abuja kayo suna kaga fresh gai na gaishe ka kanjan ku bayin zan gaishe ku Masar TV na gaishe ka Allah ji kan wasu kwari ga su Abba Broda Allah ji kanka Allah ji kanku Allah ya ji kanka Rabi'u Rabson Allah ji kanka ga shugaban da ya gagari kowa Yuti Galasdi kai ne sarki Zayan Allah san gai da gwanina.
gaida gwanina dizar dan Hausa ina maka barka na MMG na gaida gwanina mai gaskiya na gasa na gaida isi ko gaye gaida gwanina na gaida kwari duk yan amana na gaishe ku mutane na Aminu MD dan talakawa yake gaida kowa in keke